Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da safiya da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. To yau za mu leƙa duniyar ƙwallon ƙafa. Za ku ji cewa Inter Milan na son ɗaukar Griezmann na Barcelona. Inter Milan na son karɓo ɗan wasan Faransa Antoine Griezmann mai shekara 29 domin bayar da Lautaro Martinez a wani tsari na musanye idan Barcelona ta yi yunƙurin ɗauko ɗan wasan Argentina mai shekara 22 gare ta. Barcelona na son ɗauko ɗan wasan gaba na Sweden Alexander Isak mai shekara 20 daga Real Sociedad idan ba ta yi nasarar sayo Martinez ba. Za ku ji ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Faransa. N'Golo Kante mai shekara 29 na cikin jerin 'yan wasa uku da Real Madrid za ta yi musanye da su don cike gurbinsu. Za ku ji cewa tsohon kocin Tottenham Henry Redknapp ya ce ɗan wasan ƙungiyar Harry Kane ba zai kataɓus ba idan ya koma Manchester United, ko da yake mai yiwuwa kaftin na Ingila na son komawarsa Barcelona ko Real Madrid.